karka yi haka jarumina. Gaskiya ya ka an dai ba goje ba. Ashe kana bada hankali. A wannan taliyar hankali malam. Yawwa. Allah shi ne magani, maganin mai magani. Allah shi ne magani, maganin mai magani. Alhaji Malam dan Garba na Fatima. Alhaji Malam Aliko mai gurbin zamani. Allah ya yarda. Ya zama Allah Rabbana, shi ya cuta magani. Haka ba. Allah kai mana magani ka dan cuta ta shigo. To Alhaji Allah ya mana magani ka dan cuta ta shigo gari. Ko rana ce to sarki mai sama sai ka tuna da mu, kar ka bar mu mu sha wuya. Duniya, duniya, mai halin dan mangwaro. To Kaga har abada ba za ta ishe mu ba. Allah rahimi. Dan kowa da gurin da ya sa gaba. Duniya shanun kowa daban, kowa da gurin da ya sa gaba. Kaga dai wani ya karata, wani ya lido, wani na masallaci, yana wuridin zanar bana, wani na daka na sha'anin ziya. Wani na ta kai wani na shiga. Yawa. Wani na Allah shi ne magani. Allah da duniya dan Garba. Amma dai gwara dai ta kai da garin jiga. Wani na ta kai wani na shiga. Wani na zan zauna. Zaki kai shi mangwaro. A ada da kudi da na saya wanda babu kwabo mai zan da shi. Allah baya barin mutum ba aiki. Mu gaida mazajen arziki. Waɗanda suke mana dan gaba dan gaba uban sani. Yawa. Abadu na bakin kare. Tuna bakin tur. Kashin kan muke so. Da kai min ɗin kaɗan. Tur. Da maza mana magani. Abuzu bin tur. Ai tuna bakin kare. Kai to. Abadu na bakin kare. Wai, wai. Kashin kan muke so ɗan kaɗan. Da maza mana magani. Sakarai banzar biki ke gobe mu zo domin ki ba. Kaga gidan Annabi baka nan gidan Malam baka nan. Yawa. Bare malam alama ɗan garba ne. Yawa gidan Ni ɗan Annabi. garba na Fatima. Ɗan garba na Rabi magajiya. Haka take. Yawa. Allah ya dafa dan Garba. Ke bari bela ki misaliya. Alhaji ai katako kai da Kin bakare mai zaki ce. A'a, dan Garba wuya za ta ya. Ta kwashi bakar. Anguli mai kwada iriya. Mushen mota in ya zo. Har abada mai zaki ce. Oho. Gashi fetiri wuya. Jama'a a taimaka mana. Wa fetur ya wuya. Sai ka bi na hankali. Wai sojoji ba su nan? Da ba fetur ya wuya. Sai ka bi na hankali. Ai shi ma soja ka tabbata yana nan du jama'ar gari suna kallon su guri-guri al'amarin ne ya rigi-rigi. Najeriya yanzu mun kwashi bakar wuya. Allah ya sauwaje. Shi soja idan ya matsa a ce yana dukan jama'a da gari. Idan ya kyale a cuci mutanen dugari. Mu talakawa yaya za mu yi? kan shi ba. Talakawa yaya za mu yi dan Garba? Allah sarki. To bera ne da ya samu kuli-kuli sai mage ta zo ta ci sai ya ce mata magen matsa kaɗan wannan ba na
gwamnati mu za mu sanar da ke yanzu in ke baki san shi ba. In ke baki san shi ba, gwamnati gwale mu san da ke, kuma gwale ki taimaka. Tun da dai haƙƙin ki ne. Haƙƙinta ne dan garba. Mu talakawa mun gaji. Ga tafiya a ƙargayen wa. Yanzu jaki ya yi tsada tsiya kuma doki ya yi tsada tsiya. Su ma 'yan amalanke sun ƙara kuɗi sun tarkata. Ba masara babu saman bita shinkafa ta yi wuyar shiga ɗan garba. Ma zuwa da ita. Allah sarki. Masu niƙa Fetur ɗin babu shi, kuma gas ɗin babu shi, kalanzir ɗin ma babu shi, kuma imanin ma babu. Masu niƙa kinji ma babu ɗan garba ya zani. Allah sarki. Allah ce sai masana da ke. Ga shi keke ma ya hawa ɗan garba. Tayar keke ta Yanzu sai an ce mai ya iso, in an kawo gari ka ga dogon layi ya tafi. Kana jin tausayi, wai dogon layi yayi yawa, ashe wannan layin in sun zo sun sha sai su je kuma sai su sayar da Sai su shi. sai da shi ɗan garba. Tsada su sayar da shi, talakawa su ta bakar wuya. La ilaha illallah. Allah sarki. Allah ya sauwaƙa mana wannan Ka wata. sha mai naira 100 sai ka je ka saye shi 500. Ka sai shi 500. Allah ya sau. Yawa. 3,000 za a sai 4,000 ɗan garba. Allah ya sauwaƙa. Na wayi gari bana na ga daidai ruwa ɗaya 1,500. Allah ya sauwaƙe ɗan garba. Galan guda naira 450. Shekaru hudu baya fan 10 nake sha ko ina. A cika ma tanki a fan 10. Mayan a ƙasan mu An ne. wayi gari garwa ɗaya yanzu har ta kai 1000 kusan ma har da 500. Kuma wai ma mayan a ƙasan mu na ne. Abacha idan ɗin kai baka san su ba na ƙasan ka ai sun san da su. Sun san da su ɗan garba. Sun san da su. Kai ya naira. Mata ka taimaka. Yawwa. Yawa. Mota ka tafi kwana 30 a layi ɗan garba. Allah sarki. wani ma kunciya ta yake ɗan garba idan aka ajiye motar wallahi Kama kuwa. Allah rabbana, taimaka mana rabbana, Allah kai mana magani. Abinda nake tsoro, ran da duk talakawa sun kace wannan lamari kuma sun gaji wallahi ƙasar nan za a rigi-rigi. Ai, sai 'yan talakawa suka gaji. In ya so mai babi ya zo ya yi, Yanzu me ya bare kuwa? babi ya taimaka. Ai, ka gaba ni da ko 100 ɗan garba ka shiga motar fan 100. Ya haya katako jarumi. Yaya katako mulki yawa. Tare kun shanu Allah taimaka. Tahir mai kanta ya taimaka ɗan garba. Tahir mai kanta ya taimaka. Garba eci mutumin mu ne zai aiko ma naira 100. Sai na gaida shi. Garba eti. Yawa. Can na garin ka da mun gai da kai. Wannan waka yara ko da za a yi bincike mun yi ta ne a garin Wudil. A garin Wudil. Nan a cikin Yan tuwatuwan fetur. Ku yi a hankali. Yawa. Sawwakawa bayan Allah in kuna so kuma ku yi gaba. Yawa. Wannan mun faɗa dan talakawa 'yan ƙasa wanda suke faman wuya. Idan in so je san da ku, to wallahi sai na faɗa. Gashi kasuwa ba ta cika. Ka duba juma'a irin ta wuri in ka ɗauko mota. Ko birki ba ka taɓawa idan ka kai ta cikin gari. Cikin guje za ka kure garin. To Allah bai ya taimaka. Malam masallaci ma zuba ya cika saboda babu mai. To Allah bai ya sauke. Allah ya sa. Allah Ka ya taɓa AC in ka da mun da kai. Yanda kai mana namu ne. na ɗan ladi su fika ba. Ran da fushin Allah bai waiwayo, rannan kuma za ba mu sha wuya. Dan shi fushin Allah ba mutum ɗaya zai shafa ba, kowa da kowa za ya ji. Allah kai mana magani, Amin ɗan garba. Allah kai mana magani.
da kafa ta na tafi. Yan ƙauye suka ce ga jaki ka hau. Cikin gari. La ilaha illallah. Yan ƙauye sun ka ce matan Ali ga jaki ka hau. Sai na ce ku baɗi na lallaba. Haka Allah zai yi dan garba. Yawa. Su dan yanyan kuma ya suke dan garba ni ban san su ba. Allah kowa sai kaya aka. Wancan iri nasa ne. Dahiri mai kanta ba sa nan lokacin. Inda kantar ma babu mai. To nasa ne. Yawa. Wancan amfulfaya